Labarin kaza da agwagwa da kuma wani tsohon kunkuru a wani ƙauye. A wani gari an yi wata kaza da kuma agwagwa, dukkaninsu suna da 'ya'ya, suna fita kiwo da su a gidan wani mutum a wani gari a wata alƙarya. Akwai kuma wani kunkuru shi ma na mai gidan ne, shi wannan kunkuru tsohon kunkuru ne da ya shafe shekara da shekaru a wannan gidan, don kusan wannan kunkuru shi kansa mai gidan ya gaji wannan kunkuru ne a gurin mahaifinsa. Wannan kunkuru yakan yi batutuwa masu ban al'ajabi, yakan kuma yi abubuwa masu ɗauke da abin ta'ajibi. Yana da fikira sosai wannan kunkuru a rayuwarsa. Yakan nazarci abubuwa daga na dabbobi zuwa na mutane. Yakan ba da wasu alamomi idan wani abu zai iya kasantuwa ko mai daɗi ko mara daɗi. Shi wannan kunkuru dukkan ilahirin gidan mutumin nan da ma ƙauyen ana girmama wannan kunkuru, ana kuma son kunkurun nan. Da wuya ka ga kunkurun nan ya fito waje don yin wani abu, kullum yana kawwame a gurin da aka tanadar masa, wato fadarsa ko gurin zamansa. Sai dai a kai mai abinci, in ya so ya ɗan sha iska, yakan ɗan fito ƙofa ya ga gimlawan mutane da dabbobi. Wannan kunkuru ya gabatar da wata shari'a tsakanin kaza da agwagwa. Lokacin da musu da gardama ya kaure tsakanin kaza da agwagwa a kan wace ce babba ko kuma wace ce shugabar tsuntsayen wannan gida ko kuma wannan ƙauye. Abin har ya kai musu ga raba gari, ko kuma ya kai musu da raba rana na faɗa tsakanin agwagwa da kaza. Abin da ya ƙi ƙarewa, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, don haka sai kunkuru ya fuskanci lamarin da ake ciki, inda ya nemi ya yi shari'a tsakanin agwagwa da kuma kaza. Ya tara su, har jama'ar gida da maƙwabta da unguwa suka hallara don su ji irin wannan shari'a da kunkuru zai yi tsakanin kaza da kuma agwagwa. Domin agwagwa tana ta iƙirarin ita ce shugabar kaji da agwagin da ke wannan gida ko alƙaryar nan gaba ɗaya, saboda ita ta fi kowa daɗewa da kuma sanin yanayin yadda garin yake, da ma kuma yadda al'amarin gidan wannan mutum mai su yake. Don haka ita za ta iya jagorancin da za ta kare haƙƙin kowa ba tare da zalunci ba. Inda kaza ta ce a fir, ba ta san wannan zance ba, babu yadda za a yi ta yadda agwagwa ta jagorance ta, ba zai taɓa saɓuwa ba. Lokacin da kunkuru ya tara su domin ya ji inda aka samu matsalar, ya ji ta bakin kowa, sai ya waiwayi agwagwa da farko ya ce, ke agwagwa, mece ce da'awarki a game da wannan abu da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa na shugabanci tsakaninki da abokiyar zamanki, wato kaza? Sai agwagwa ta buɗe baki, ta gyara tsayuwa, ta gyara fuka-fukanta, ta dubi kunkuru da sauran al'ummar da ke kewaye da su, ta ce, cikin girmamawa, ina da'awa cewa ni agwagwa, ni na fi dacewa da in zama shugaba a cikin akurkin ko kuma gidan nan, domin ni na fi kowace tsuntsuwa daɗewa a gidan nan. Na hayayyafi 'ya'ya bila adadin, jikoki 'ya'ya da tattaɓa kunne da ba za su ƙirgu ba.
don haka ni ce na fi sanin yadda lamuran gidan nan yake da ma ƙauyen nan baki ɗaya, domin kowa ne ya fi sani, babu wanda zai ce bai san ni ba a ƙauyen nan, kuma duk surƙuƙuƙin ƙauyuka da kwarurruka dazuzzukan da ke kewaye da wannan ƙauye babu inda ban sani ba. Don haka ba zai yiwu a ce wata wadda ta zo daga bayana ba, aka haife ta a gabana, a ce ita za ta shugabance ni. In aka yi haka ba a yi min adalci ba. Sai kunkuru ya ce, to wannan ita ce da'awarki? Agwagwa ta ce, i. Don haka sai ya ce, to na ji naki, bari in juya wajen kaza in ji ita shin me dalilinta na ƙin amincewa a matsayinki na wadda kika haife ta ma, ta ƙi yadda ki jagorance ta. Kunkuru ya dubi kaza ya ce, kaza, kin ji abin da agwagwa ta ce, ko kina da dalili da ya sa kika ƙi amincewa da agwagwa ta shugabance ku? Nan da nan kaza ta girza kai, ta ɗaga kai, ta dubi kunkuru, ta ce, na gode kunkuru. Ta ƙara gyara tsayuwa, ta sunkui da kai, ta kalli 'ya'yanta, ta gansu suna gefenta, wasu suna bayanta. Ta ce, Allah ya baka yawan rai kunkuru da basira, da dukkanin mutanen da ke ƙauyen nan kowa zai zame mai shaida akan cewa halina da halin agwagwa babu ɗaya ba ne, kuma ni na fi ta halayya ta zama shugaba. Na fi ta halin da za a ce hali ne irin na iya shugabanci, duk da na san cewa agwagwa ta girme ni, ko in ce ta ma haife ni, ta kuma fi ni sanin ko ina a garin nan, tunda ba shekarunmu ɗaya da ita ba. To amma ni a ganina wannan ba shi ne abin dubawa ba idan aka zo fage na shugabanci. Ina ganin mutumin da yake da tarbiyya da basirar iya shugabanci, tsakanina da ita, to shi ya kamata a ba shugabanci. Domin me? Domin kada al'ummarmu ta halaka idan aka sa shugabanci a hannun wanda bai cancanta ba. Ta ce, ba zan ja ku da nisa ba, zan ba ku misalai da dama wanda shi ne ya sa na ƙi yadda agwagwa ta shugabance ni. Ta ce, na farko, ita agwagwa Allah ya yi ta da sakaci da rauni a fanni na iya shugabanci. Domin ita agwagwa, na farko Allah ya mata nauyin jiki, tana da kasalar, sannan kuma tana da sakaci na iya tsawatarwa idan an yi abin da ba daidai ba. Ba ta hukunci, ba ta iya ba, ba ta kuma hango gabanta, kullum tana hangen kusa da ita ne. Sannan tana da son 'ya'ya da ya sa ba ta iya tsawatar musu. Don haka babu yadda za a yi mai irin wannan hali ka ba shi shugabanci ka ga daidai. Don haka shi ne ya sa na ƙi yadda. Kunkuru ya nutsa ya numfasa cikin murmushi. Sauran al'ummar da ke kewaye da su na ƙauyen, wannan jawabi na kaza ya burge su, suna shewa suna tafi. Kunkuru ya kalli kaza ya kuma kalli agwagwa, ya ce, to, kamar yadda na ji ba'asin kowa, ni a matsayina na alƙalinku ga hukuncin da zan yanke, wanda na tabbata duk wanda ya ji hukuncin zai san na yi adalci, kuma na yi shi ne bisa halayyar kowa. Ya ce, na farko, kamar yadda kaza ta yi bayanin irin halayyar agwagwa, tabbas haka ne, babu musu, sai ma abin da ta rage. Ita ma agwagwa
abin da ta faɗa na game da abubuwan da ta sani da shekarunta haka yake. To amma abin dubawa kamar yadda kaza ta faɗa, shekaru da sanin wuri ba shi ne wato abin da zai iya baka damar a baka shugabanci ba. Dole sai kana da wasu halayya da za a samu nagarta a shugabancin. Ya ce ni kaina na san agwagwa tana da ƙarancin wato nagartar yin shugabanci, domin duk inda agwagwa take ko kiwo za ta je, za ka ga 'ya'yanta su suke jagorantarta, su ne a gaba, ita tana baya. Duk haɗarin da zai taso a gaban nan sai dai ya halaka 'ya'yan domin ita tana can baya. Amma ita kaza duk inda za ta tafi kiwo, ko dai 'ya'yanta na bayanta ko suna gefenta, duk inda ta taka nan suke takawa. Da zarar ɗanta ya nemi ya wuce gabanta, za ku ta take shi, ba don ba ta son shi ba, sai don ta koya masa tarbiyya, ya gane cewa ita ce shugaba ba shi ba, don haka ita ya fi dacewa ta kasance a gaba. Sannan wani nagartar ta kaza ita ce, duk sanda kaza take ƙoto tare da 'ya'yanta suna kiwo, za ka ga sai ta tona sannan 'ya'yanta suke sa baki su ci. Amma agwagwa 'ya'yanta suna gaba can, komai suka samu za su ci, da wanda ya kamata su ci da wanda bai kamata ba, to a haka za su iya halaka. Ya ƙara da cewa kaza idan tana kiwo tana lura da shawagi irin na shahu da ke ɗaukar 'ya'yanta. Da zarar ta ga alamunsa, za ta tattara 'ya'yanta ta ɓoye su a jikinta. Idan kuma ya shammace ta ne, takan bi shi ta bugo shi, ta bi shi da faɗa idan zai ɗaukar mata 'ya'ya ta hana shi. Abin da agwagwa yake yi mata wahala kenan. To duk mutum mai irin hali na kaza, dole ne a iya ba shi shugabanci, kuma ya yi shugabanci da nagarta, domin zai iya kare al'ummar da aka ba shi ya shugabanta. Sannan zai ɗora su a tarbiyya wadda ta dace, idan ka yi ba daidai ba ya dawo da kai hanya. Don haka agwagwa, a wannan dai ba na tare da ke. Tabbas kaza ta fi ki nagartar yin shugabanci. Don haka na yanke hukuncin cewa kaza ita ce za ta zama shugaba. Jama'ar ƙauyen nan suka yi ta dariya da shewa, ana tafa wa kunkuru bisa wannan ƙoƙari na yanke wannan hukunci da kawo ƙarshen dambarwar da ke tsakanin agwagwa da kaza. Darasin wannan labari shine, duk inda babba yake ana so ya kasance mai nuna kyawawan halaye na shugabanci. Haka iyaye su zama masu wato koyawa 'ya'yansu ɗabi'u masu kyau. Kada ka bari ɗanka ya shugabance ka, kullum ka nuna masa kai ne shugaba, abin da ya kamata ka ɗora shi a hanya. Idan so ya hana ka nuna wa ɗanka tarbiyya ko nuna masa abin da ya dace don kada ransa ya ɓaci, to tabbas za ka ga abin da ba ka so. Da fatan an ƙaru da wannan labari. Mu haɗu a bidiyo na gaba domin samun wata hikayar. Mu huta.